wata sabuwa yanzu Asmau wakili ta fusata bayan sakin bidiyon Hadiza Gabon da Salim Goje. Idan ba ku manta ba, kwana biyu da suka gabata aka saki wannan faifan bidiyo wanda kuma ya tada hankalin jama'a matuƙa, wanda mutane da dama suka fito suka dinga cece-kuce a kafafen sada zumunta, kowa yana faɗar abin da ya ga dama. Sannan kuma Asmau wakili ta ce lalle wannan mata ta Salim Goje ba mata ce ta rufin asiri ba, wannan abubuwan da ta yi gaskiya bai kamata a ce ta yi su ba. Ta ce lalle mutum da yake mijinki kuma sannan ki ce za ki tona masa asiri, ta inda take shiga Asmau wakili ba ta nan take fita ba, inda ta ce lalle duk da wa'innan bidiyoyi da ita waccan mata na Salim Goje ta saka domin ta ci mutuncinsa, inda ta ce duk ya dirin tsire lalle ya taɓa aurenta ko da ko yanzu ba sa tare. Kuma lokacin da ita wannan mata ta Salim Goje ta mishi wannan rishin mutunci, kuna ganin a lokacin nan tana kan live ta ba da sanarwar cewar lalle a yi ƙoƙari a dakatar da shi kar ya shigo gidan da take, domin ta san in samu shiga wannan gida wai zai iya kashe ta ko da wani lokaci. Kamar yadda muke faɗa shine idan ka san cewar abu kaza idan ka yi shi ka taɓa mutuncin wani ne, to kaga tun da guri sai ka dinga kiyayewa har ka san balantana wannan abu wanda za ka aikata abu ne wanda kake tunanin kai kanka zai iya ja maka matsala, wanda kuma har kake zargin wanda za ka ba wannan matsalan zai zuwa ya kashe ka. To kaga ina ganin idan da ka kiyaye sai ka zauna lafiya shine yafi, domin dai kowa san cewar wannan salo da su 'yan matan kafafen sada zumunta suka fito da shi salo ne mara kyau, wanda kuma zai ja musu wulakancin duniya da lahira. Ni abin nan yana bani mamaki ko da wani lokaci, wai zaka ga da zaman an samu saɓani tsakanin mata da miji, zaka ga kowane ɓangare yana ƙoƙarin lalle ya ci mutuncin ɗayan ɓangare ne, wanda kuma wannan lalle sunan shi ɓata lokaci, wanda duk abin da aka ce mutunci bai yi ba, to lalle wannan rishin mutuncin yanzu da mutane suke fito da shi lalle ba shine zai fitar da mafita ba. Tunda irin wannan jahilcin an sha yin sa ba su ɗaya ba ba su biyu ba a kafafen sada zumunta, wai ko da wani lokaci babban gurin matan Hausawa shine a ce lalle idan sun auri miji su kaɗai wata mace ba za ta ƙara aurensa ba, wanda kuma su sun riga sun san wannan karatun ba haka yake ba. Wajibi ne idan mutum na da kuɗi zai iya auren mace huɗu, kuma matarsa ba ta isa ta ce lalle za ta hana haka ba. To amma yanzu da dama a wannan zamani kowace so take ta auri miji ita kaɗai, wanda kuma kowa san cewar mata a yanzu sun lullunka maza, ana auren biyu ma, wani gurin ana auren huɗu ma, amma a haka lalle wasu da dama ga su nan ba su samu miji ba. Sannan kuma za ka ga lalle kowace ce a cikin wannan mata in tana da 'ya'yan nan ita ma fa tana gurin lalle kowace a ce ta samu miji, domin yanzu babu wanda ke fata a ce yanzu yana da 'ya budurwa ya basa a gabanta lalle ba wanda zai aure ta, shi ma fa hakan ba zai mai daɗi ba. To amma kuma sai ka rasa su ba su irin wannan tunani, ka rasa menene dalilin su, wanda da dama za ka ga sanadiyar kishiya wata mata sanadiyar haka za ta rasa duniya za ta rasa lahira. Tunda kuna gani kuru-kuru a kwanakin baya wata matar aure haka dan an mata kishiya ta banka mijin wuta tare da kishiyan da kuma 'ya'yan kishiya, wanda a lokacin nan suka yi mummunan konewa. Duk da dai tun daga wancan lokaci da aka kai su asibiti har yanzu ba mu san wani sakamako game da waɗannan mutane ba, shin sun ci gaba da rayuwa ko sun mutu gaba ɗaya, wallahu a'lamu, tunda har yanzu ba mu samu wata sanarwa ba. Kuma irin wannan cin mutuncin musamman a mu matan Hausa za ka ga wannan abun ya fi yawa, kuma musamman a arewacin Najeriya, kuma ba wani dalili yasa kake ganin irin waɗannan abubuwan suna faruwa ba, a'a hada hukunci da ake yin sanya da shi. Amma yau da a ce duk mutumin da ya san cewar ya irin wannan aika-aika lalle za a kama shi a hukunta shi daidai abin da ya aikata, to in Allah ya so yadda za ka ga wasu abubuwan suna zuwa da sauki. To amma sakakin da mafi yawanci mahukunta suke yi kenan, sai ka ga mutum ya aikata laifi maimakon a hukunta shi, amma sai ka ga an kyale shi. Mafi yawanci ma an kama shi ne bai wuce a kai shi gidan yari, to kuma an kai ka gidan yari lalle a nan za a barka da wanda ya kisan kai da wanda ake bin shi bashi da wanda ya fyaɗe, sai ka ga duka hukuncin su ɗaya ba a bambantawa. Amma yau idan da ce yanzu duk irin laifin da mutum ya aikata lalle akan tsaya a yi bincike a tabbatar idan ya aikata wannan laifi a mishi hukunci daidai abin da ya aikata, to kaga da shi kenan. To amma mafi yawanci za ka ga wani lokaci ma idan mutum ya aikata wannan laifi
wasu fa yanzu su ce mu ba mu da hankali ko ba mu san me muke yi ba. Ka ku damu, na shafa wani maganin ƙuraje ne a fuska na. Jiya zuwa shekaran jiya haka sai ku ga ban wani hau media sosai ba, wayana ta samu matsala ne, sai yau kwatsam kawai na gyara na hau media sai na ga abubuwan da suke faruwa. Yanzu mata abin da kuke yi, kun yi wa kanku adalci kenan, ko in ce muna yi wa kanmu adalci kenan. Yanzu fa mata sun raina aure, wallahi sun raina aure, sun mai da aure ba wani abu ba wasunsu. To idan ba raina aure ba, mata sun raina maza, wallahi mata sun raina maza. Namiji ba ya auro ki, ya raba ki da gidan iyayenki, watakila bakar wahala ma kike sha, ya kawo ki gidansa, ya ciyar da ke, ya shayar da ke, ya tufatantar da ke, ya yi miki duk wani abu da za ki bukata, watakila da kanki ma za ki bukace shi, ya miki maganinsa. Kun san bakar wahalan da maza suke sha suke nemo kuɗi kuwa, suke zuwa suke ciyar da mata a gidajensu? Wasu su yi ƙarya, wasu su yi wani abu da ba shi da kyau duk saboda su samu kuɗi, saboda su faranta wa iyalansu. Amma mijinki ya dawo, mijinki da yake da haƙƙin auren mata ɗaya har 4 ya ajiye warsa, ki ɗauka ki ga wani abu wanda ya aure ki ya zama mijinki, kowa ya san ki da shi, ki ɗauka wani abu nashi mummuna da ya yi. Ina ruwanki ma da zanabansa? Ina ruwanki da zanabin shi? Waye bai zanabi? Idan da ana duba zanabin wani, ai ba za a aure wasu matan ba. Sannan baki san me yasa ma yake chatin din da matan ba, baki sani ba, kawai kina matarsa. So yanzu maza ba ku da rufin asiri kenan, ko gaba ɗaya you guys are not safe, you are not safe kwata-kwata. To ƙarshe gidanka ne kake ganin, ko da wanne ya biyo ka da wuka, in ka shiga gidanka kaman ka tsira, ashe ba, you guys are not safe. Gidanka mata kai jama'a. Sannan a matsayinki na mace, mata ba kika ga sun mai bidiyon, kin san mace da mace kika ɗauka kika je kika yada, to har ki mutu dai sai an ce dama kin taɓa aurensa. Kuma waɗanda kika yada ɗin a kansu, in ma zunubi suka yi ballantana ma babu zunubi a ciki. Gaskiya ko? Wallahi wasu matan ba su da hankali, wallahi wasu matan ba mu da hankali. Kuma fa ina ji in za a yi wa mutum aure ana zama a ce babu ruwanki da wayarsa, babu ruwanki da kazansa, babu ruwanki da kazansa. Ke kika ajiye shi ko shi ya ajiye ki? Wace ce a ƙarƙashin wani? Kuna ganin kamar wani irin na kama shi yana citin yana kaza, ba fa kabarin ki ɗaya da shi ba. Idan ya je, in ma wani mummunan abu ya je ya aikata, kabarin ki daban, kabarinsa daban. Ke babu ruwanki, ke dai an ce ki mai biyayya. Aljannarsa tana tafin kafarsa, tana tafin kafarsa, aljannarki tana tafin kafar shi. Ku yi haƙuri da Hausa na. Amma ki ɗauka abinsa, ina ruwanki da duk abin da zai yi, ina ruwanki. Wayarsa ce, yana da daman kan shi ne, yana da daman yayi duk abin da ya ga dama. Wace ce ke? Kina ƙarƙashin shi, ya ɗauko ki, yana ciyar da ke, yana shayar da ke, butulu. Wasu matan wallahi butulaye ne. Amma ku je ku ɗauka chat mazajen ku da kuka aura, ai ko banza. Idan kika ga wannan abin, ki je ki mai duk abin da za ki mishi. In ma kina so ki duke shi, ki mare shi, duk wani abu da za ki mai. Ke ƙarshe in kika ga, to me ma zai kai ki gani? Me zai sa ki gani din ma? Me yasa za ki gani? Wayar ki ce? Ina ma na tsaya ne, an kira ni a waya ne. Idan kika tona mai asiri, kamar baki kika tona wa kanki.
yanzu a ce ma a ce kun rabu kun yi tsiya-tsiya ai yana da alfarmar da abun duniya zuciya ba ta da gashi. Wallahi mata mu dinga yin haƙuri akan abubuwa da dama. Idan abu ya faru da ke, ki zauna ki nisan tunani kafin ki aikata abin da kika ga daman aikatawa. Yanzu idan ka zo ka samu abu a wayan mijinka ka posta ko ka yi wani abu, kana fatan ka mutu a haka ne baka yi aure ba? To wane ne kake ganin zai aure ka? Ya san ga abin da kai. Musulmai ne fa mu. Mun san haƙƙin aure, mun san me aure ya ce, mun kuma a al'adance ma an tabbatar mana, ba ma a ajiye addinance, a ajiye ma a al'adance, a addinance an tabbatar miki da cewa mijinki yana samanki ta ko ta ina. Idan kika riga kika yi aure ko iyayenki ba su da iko akan ki kamar yadda miji yake da iko da ke, kawai kin zo me haka? Wannan ya je ga abubuwan ma da suke damun mu a duniya, duk ba mu bi ta kansa ba. Ga bangaren tsaro, ana ta sace mu, ana ta kashe mu, ba tituna duk babu wanda aka bi aka, kawai sai ko kuma yan midiya gulma wuya, duk inda ka shiga midiya shi wannan abun ne. Ko ina ka yanzu idan Lex Azum an zage shi, to ke kuma a yabe ki? Ita kuma baiwa Allah kawai, in ma kila ma mama ita bane ma editin din shi aka kila ma ba ma ita bane. Baiwa Allah, to ko wannan zagin da kika saka aka dinga yi musu, ai Allah sai ya saka musu, saboda ba su da haƙƙinki, ba su san ki ba, ba su san wace ce ke ba su da haƙƙinki. Kin je kin sa ana ta zagin su, ana tsine musu, to Allah ya isa musu. Sannan kuma su ma mazajen da kuke haka, Allah ya isa musu, ba su yafe ba. Allah ya isa musu. Wallahi mu dinga yin tunani kafin mu aikata abu. Wayan dai mutum babu ruwanka da shi, sirrinsa ne. Yanzu dai kuma maza kun san cewa you guys are not safe. Ko ina, gidanku ne, ɗakinku ne, waɗakanku ne, so ku san yadda za ku dinga rayuwa da mata. Ni dai a gani na, a tunani na, a san yadda na sani dai, na san duk namijin da ya je ya rabo ki da gidan iyayenki, ya ɗauko ki, ya ajiye ki a gidansa, yana baki ci, sha, sutura, motan hawa, komai na rayuwa yana maka, to wallahi ya gama da kai, ya gama maka komai. Ba mutumin da zaka tozarta bane ko ka raba da shi, ko a ta yaya ne ko ka raba da shi. Ke kuma Allah ya isa miki, Allah ya saka miki, Allah ya saka miki. Jama'a kun ji irin shawarwarin da ita Asma'u wakili ta bayar akan irin waɗannan abubuwa, kuma lalle maganganun da Asma'u wakili ta yi maganganu ne na hankali, wanda kuma kowa ya san cewar gaskiya ne Asma'u wakili ta faɗa. Kuma irin waɗannan abubuwan da mata suke fitowa suke yi a wannan zamani na tona asirin mijinsu, lalle ba abu ne wanda ya kamata ba, domin ko kuna da 'ya'ya ko ba ku da 'ya'ya, shi dai naka ne. Kuma kamar yadda Hausa suke cewa, ko da wani lokaci dama naka shi yake ba da kai, to wannan maganar gaskiya ne. Kuma Hausawa sun ce makashinka yana tare da kai, tunda irin wannan abin bai kamata a ce matarka ne za ta fitar da shi ba, sai dai a ce karuwa ce za ta fitar da shi. To amma abin da zai baka haushi, sai kaga karuwai ba sa maza irin wannan mummunar ɗabi'an da su matan aure suke yi ma mazajensu, wanda kuma wai sai daga baya idan ka zo ka yi abu sannan abin ya zo ya sha maka kai. Domin yanzu irin wannan faifan bidiyon, ko nan gaba 'ya'yanta suka taso, ko da kaddara a wannan gidan mijin bata da 'ya'ya, za ta yi wani aure, suka ga irin wannan cin mutunci da uwansu ta yi, ba za su taɓa jin daɗin shi ba. Yanzu irin matan nan da kake ganin wani lokaci sukan kama mazajensu su kashe, idan suna da 'ya'ya a wannan gidan, 'ya'yan idan sun taso ita kanta uwar ba su ga darajanta ba. Wasu ma a ƙarke za su irin mummunan hali irin nata ne, a ƙarke su ce za su kama uwan nasu su kashe. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ku wani tasha ta mu, ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai.